dai ka san kana aikata masturbation wato istimna'i, in dai kin san kina aikata masturbation wato wasa da gabanki ki biya wa kanki bukata ko ka biya wa kanka bukata, to ya kamata a ajiye wannan abin a gefe saboda yana da matukar illa ga lafiyarka ga lafiyarki. Yakan ta tsinkar maka da spam, yakan lalata al'aura, ya kankantar maka da al'aurarka, yakan sawa namiji ko mace fitar farin ruwa a gabanta, yakan sa mutum ya zama kullum cikin rashin lafiya. Ba wani abu bane kan jawo maka wannan. Lokacin da ka biya wa kanka bukata akwai sauran in kai kawowa, akwai abin da ke fita daga gabanka, wani yana fita wani yana makalewa. To wanda ya zauna a mararka shi kan zuba maka cututtuka daban-daban. Kai yan uwa sharing din wannan bidiyon domin su gani su amfana. Ya kamata ka nemi garin habbatus sauda, ka nemi kurkum, ka nemi tafarnuwa, ka nemi kanunfari, ka hada da namijin goro har matsalar kankancewar gaba, ka hada su ka fasa namijin goron, ka tafasa, ka tace kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda za ka ga yadda za ka fitsarar da dukkan wani abu da ya lalace a mararka, za ka ƙara jin daɗi a jikinka da izinin Allah. Ku yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.